ganka. Rabona da shan irin wannan abatin sallah. Ina ga taimun kama da wani fitsari ne haka ɗin. Allah ya sa da lafiya. An daɗe ba haɗu ba, alƙura an daɗe ba haɗu ba. Idan na sha na yi sai bacci kawai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ɗin na irin wacce ake siyo a gidansu Rabu Eto ce. Wala irin wacce ake siyo a gidansu Rabu Eto. Kai. Allah ilaha illallah ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Amun wanka, mutane amun wanka. Whoa!